Taufa assalamu alaikum, labari da dumi shi ina masoya Baba Cani labusan nino zancen ƙasa ne. Wannan bayanin da ake yi zancen ƙasa ne, zancen ƙasa kuma dole sai da ɗan ƙasa. Ina masoya mai girma mai daraja shugaban ƙasar Nijar General da Brigade Abdurrahman Chani, kuna ina waɗanda kuke a saman TikTok, kuna ina waɗanda kuke a cikin YouTube, kuna ina waɗanda kuke a saman WhatsApp, kuna ina waɗanda kuke a ko ina a cikin faɗin duniya. Akwai wani ɗan Nijar ɗan yankin Filinge wanda ake ce ma Rashi Badabawa ya buga ma General da Brigade Abdurrahman Chani wata waka mai zafi da dumi-duminta. Bayan wannan wakan da kuma sai ce wakan ya bi ta da challenge. Duk wani dan Niger, duk wani masoyi Chani, duk ko ina kake, ko ɗan wace ƙasa kake, ko ina kake a duniya, in dai wakan nan ta Chani da gaske kana zo zaka hau, to ka hau. Akwai challenge da aka dora. Na farko an dora jine 200 kudin ƙasar Libya, duk wanda ya zo lamba na ɗaya jine 200 nashi ne, wanda ya zo na biyu za a ɗauka dinar 150 shi ma kuma a bashi, wanda ya zo na uku na ƙarshe kenan shi kuma da za a ɗauka dinar 100 a bashi. Ko ina kake a cikin faɗin duniya za a iya a tura ma waɗannan kuɗin daidai da alhakinka wanda ka ci. Da haka ku duba a ƙarƙashin wannan bidiyon nawa da nake ina magana, in a TikTok kake kallo na kana duba gashi nan akwai wannan sound yana yawo, to ka shiga ka yi amfani da wannan waƙan. Challenge ne aka ɗora yau muna ranar mardi, yau muna 25 ga watan Fabrairu insha Allah ta'ala, kahin zuwa 30 gare shi da sabon wata kenan, da in Allah so ya da sati guda ne dama ake son challenge din ya kenan ranar mardi mai dawowa in Allah so ya da zamu fito mu bada sakamakon duk wanda ya ci wannan challenge in Allah ya so ya da. Ba wai kwadai da biwas zamu aiki ba, a'a har da dacewar yadda ka hau waƙannin mu duba mu gani. Ba magana ake talakin ba ko komen waɗanda suka fi yawa, a za a duba a gani yadda ka basar bisa wannan waƙar, ka bada yadda ake so, to wannan kuɗin ka ci su halak malakinka in Allah so ya yarda. Mai magana dai Al-Amin Ali dan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Kar ku manta jama'a, in a YouTube kake kallo kake saurare, ka je ka rubuta, ko a YouTube ne ka rubuta Rashi Badabawa, bidiyoyin shi da content shi zai tasowa. In a TikTok ne ma ka rubuta Rashi Badabawa, content shi zai tasowa domin ka je ka gani wannan waƙar da ya dora challenge dan ka hau. Sai Baba Cani, vive le Niger.